muy amfani da abun rufe fuska domin kare kanmu da jihar mu ta Bauchi da Nigeria baki daya. Wannan sako ne daga ofishin mai dakin gwamnatin jihar Bauchi, Hajiya Mariam Bala Muhammad Abdul Kadir, kauran Bauchi. Corona gaskiya ce ba ƙarya ce bane ba, mu dauko sanitizer mu wanke hannu mu bi ka'idan doka. Idan za mu yi tare, mu yi amfani da cikin wiwar hannunmu haka. Mu guji taba ido, hanci, baki ba tare da mun wanke hannayenmu ba. Mu kasance masu tsaftace muhallinmu a kowane lokaci. In za mu yi atishawa, mu yi amfani da hankici ko tishu da zarar mun gama mu jefa cikin kwandon shara mai murfi. Mu kasance masu yawan wanke hannayenmu da sabulu da ruwa mai tsafta a duk bayan minti 20. Jama'a, mu guji shiga cunkoso a kowane lokaci. In za mu yi mu'amala da mutane, mu kasance mun ba da tazarar mita 2 zuwa 3. Idan ka san ka fito da kasan take dauki da wannan cuta, to ka ji mu'amala da mutane. Mu rage yawo, mu bi dokokin zama a waje daya. Mu yawaita istighfari tare da addu'a a kowane lokaci. Da zarar mun ji mai dauke da zazzabi, daukewar numfashi ko tari, to mu tuntubi hukumar NCDC. Wannan sako ne daga ofishin mai dakin gwamnatin jihar Bauchi, Hajiya Mariam Bala Muhammad Abdul Kadir, kauran Bauchi.